Ban shaida muku cewa wannan ranar za ta zo a gare ku ba? Sai na juya wannan ƙauyen yadda nake bukatarsa, babu kuma wanda ke da ikon dakatarwa. Idan kuma kuna jin cewa za ku iya, to ku dakatar da shirina. Zafi, ruwa, iska, wuta, jin daɗi duk gaba ɗaya na haramta muku shi. Ba za ku ƙara samun walwala ba daga yau. Babu kuma ɗayanku da zai iya samun damar fita daga cikin wannan gari, domin na kulle shi ta yadda duk wanda ya ƙoƙarin hakan mutuwa zai. Idan kuna tantama kan dukkanin abin da na gindaya na sharɗanta, to wani daga cikin ku zai yin tsageranci domin gwadawa don tabbatarwa. A nan ne za ku gane ƙarfin da nake da sha yanzu. Babu shiga ba.